يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك والهوى نادانا. Magana mu a yau zai kasance ne akan neman mafita a cikin halin da muka samu kanmu a yau. Muka duba wannan misalin nan da Allah subhanahu wataala yake kawo cikin Qur'ani, ya yi misali da halin da muka samu kanmu a yau. Muka duba yawanci shugabanninmu sun mai da hankali daga aikin noma sun koma zuwa ɗanyen mai, kuma wannan ɗanyen mai ba shi bane zai kawo sauƙi ga ƙasar nan ba. Dole ne sai mun duba mun koma aikin noma wanda mutanenmu suka wanda 'yan fari suka fara. Muka duba a tutar Najeriya muna da green din nan, muna da green muna da fari. Farin nan ya nuna, green din nan ya nuna cewa a Najeriya muna da ƙasa na yin noma. So ya kamata shugabanninmu su ƙara mai da ƙwazo wajen aikin noma, su goya ma manomai baya wajen ƙara bunƙasa musu. Can da ya wuce turawa sun zo ƙasanmu da zinari da diamond da madubi, sukan zo su yi masanya da kayan abincinmu da kayan nomanmu. Mu duba wannan da ba su san mahimmancin noma ba, mutanen nan fa wannan ba wayoyi ba ne da su yi masanya da kayayyakin abincinmu da zinari da diamond da madubi tasu, amma me sun san mahimmancin abin noma, shi yasa suke yin masanya da kayayyakin abincinmu wanda suke kaiwa kasashen wajensu. San gwamnati ta ƙara duba mahimmancin noman nan, ta ƙara sa ƙwazo, ta taimake masu yin noma domin me, domin bunƙasa sana'arsu. Muna son gwamnati su duba wannan sana'ar noman nan da gaske yana da mahimmanci sosai wajen gina ƙasa, domin duk ƙasar da za ta iya ciyar da kanta to ta fita daga cikin fitinan yunwa. Kuma muna roƙon mutanenmu su ƙara sa ƙwazo wajen aikin noman nan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. In muka duba shekarun baya a fari a arewacin Najeriya, an yi shukin gyada, an tara gyada, an yi dala wanda ake kira pyramid, an tara kuɗi masu yawan gaske. A cikin kuɗin masu yawan gaske nan an gina babban jami'a wanda ake kira ABU Zaria. In muka duba gabashin Najeriya, an yi shukin koko. A cikin kuɗin kokon da suka samu nan an tara kuɗi masu yawa gaske. An gina makaranta, an gina babban makaranta wanda ake kira OAU wanda yake Ile-Ife. Kuma a cikin kudin suka samu sun gina gidan rediyo da gidan TV wanda ita ce ta farko a Afirka. In muka duba a yammacin Najeriya, a gabascin Najeriya suna da dabinon mai. A cikin kudin da suka tara na dabinon mai nan an gina babban makaranta wanda ake kira UNN wanda yake insu. Ga hanyoyin da gwamnati suka taimaka ma masu noma a da. A shekara ta 1962 zuwa 1968 gwamnati ta taimaka ma masu noma da rancen kuɗi. Wannan shirin shine ake kira NECLOS. A shekara ta 1972 gwamnati ta kafa wani shiri wanda ake kira National Accelerated and Food Production Program, wanda wannan shirin nan ana sarrafa kayan abinci zuwa abincin da muke siya. Kuma wannan shirin nan ya taimaka ma masu noma sosai. A shekara ta 1976 an yi wani shiri wanda ake kira aikin ciyar da ƙasa wanda ake kira Operation Feed the Nation. A lokacin an daraja aikin noma, domin mu sani duk ƙasar da za ta iya ciyar da kanta ta yi noma wanda za ta iya ciyar da kanta, hakika za ta fita daga cikin fitinan yunwa. Wannan lokacin, a lokacin an daraja aikin noma, shi yasa ba mu da matsaloli, babu yunwa, kuma mutane suna zaman jin daɗi a lokacin. Gwamnati ta kafa wani shirin wanda ake kira River Basin and Rural Development Program.
duk wannan shirin nan an kafa ta ne domin a taimake masu noma kuma a sa ƙwazo, domin noma yana daga cikin hanyar ci gaba. Gwamnati ta kafa wani shirin kuma wanda ake kira Green Revolution Program. Muka duba duk lokacin nan gwamnati sun kafa wayannan shiri ne domin sun san mahimmancin noma a lokacin, amma fa an bar wayannan shirin nan ba kula da su ba. Duk wayannan shirin nan an daina yin su. Mafita ga gwamnati, muna son gwamnati su duba wayannan hanyoyin mafita don samun sauki. In muka duba gwamnati wanda na fari sun taimake masu noman gida, ana ara ma masu noman gida kuɗi na bunƙasa sana'o'insu. In muka duba gwamnati su taimaka su kawo kayayyakin aikin yin noma, su kawo mashina, su kawo kayan noma wanda zai sa masu noma su duba aikin noma ba kama abin da yake da ban wuya ba ne, ba abin da yake ban wahala ba ne. Su taimaka ma masu noma. In muka duba yawancin ƙwazo da ake sawa a aikin noma shi yakan sa kayayyakin noma ke da tsada. In muka duba a yammacin Najeriya suna gina wani shinkafa wanda ake kira ofada rice. Wannan ofada rice ɗin nan domin ƙwazon da ake sa ciki ya sa shinkafan ne yana da tsada, kuma wannan bai kamata ba, don wannan abincin nan muna yin shanin ne a nan ƙasarmu, ya kamata a ce akwai ta da sauƙin kuɗi, amma ba haka ba ne. Wannan ofada rice ɗin shi kuɗinsa yana da yawa. Muna son gwamnati su taimake masu noman gida a bunƙasa sana'arsu, a ba su aron kuɗi, a taimake su. Wannan zai kawo goyon baya, zai ƙara jawo hankali masu yin noma, su ƙara sa ƙwazo cikin aikin noma. Ko muna son gwamnati su duba, sun tsara wani doka wanda suka cewa ƙasa ta gwamnati ce. Wannan bai zai kawo kwanciyar hankali ba ma wanda suke noma, in suka san ce a kowane lokaci gwamnati za su iya zo ta ansa wannan ta ansa filin da suka yi noma a kai. Wannan yana ƙara ba ma manomi tsoro, don in suka sa kuɗi suka aikin noman nan, gwamnati za ta iya ta ce to za ta amfani da filinta kuma ta anshi fili. Wayannan ayyukan nan muna son gwamnati su taimaka, su ƙara duba wannan dokan da suka tsara, su sa masu noma suna da 'yancin yin noma, ba sai wani lokaci ya kai ba a zo a ce za a amfani da fili. Inda aka yi noma a ba su wannan izinin nan wanda za su iya yin noma kuma ba za a iya koransu ba a kowane lokaci. Yanzu za mu yi magana akan matata wanda muka sani ce refinery. An fara sarrafa mai a shekara ta 1956 a jihar Port Harcourt wanda ake kira Oluibiri, a jihar Niger Delta a garin Oluibiri. A lokacin ana buƙatar matata wanda za a dinga sarrafa wannan mai zuwa fetur, kalanzir, diesel da gas a lokacin. Kuma ana buƙatar matatan wanda za a dinga sarrafa. A farko an gina gidan sarrafa mai wanda yake sarrafa mai 38,000 gangan mai a rana. Na biyu an gina matata wanda yake a shekara ta 1978 wanda yake sarrafa man 100,000 na gangan mai a rana. A shekara an gina matata ta uku a shekara ta 1980 wanda take sarrafa man 100,000 a rana. An gina matata ta uku a shekara ta 1989. Na hudun nan da aka gina, an gina shi ne a jihar Port Harcourt, wanda yake cikin wanda aka gina din, shi din ne yake iya sarrafa mai ganga mai yawa cikin sauran da aka gina din. Yanzu tambayan shi ne, ya kamata a ce muna amfani da kuɗaɗe masu yawa. Shawara ne ga gwamnati, in aka gina sababbin gidan sarrafa man nan zai kawo aiki ga jama'a, zai kawo aiki ga jama'a, kuma za a samu isasshen mai
a doron ƙasar Najeriya. Wannan in aka gina wayannan sababbin gidan sarrafa mai na zamani, wannan zai kawo walwala a tsakaninmu. Yanzu za mu duba ci gaban masana'antu. Yawancin masana'antunmu sun daina yin aiki domin babu kuɗi. Muna kira ga gwamnati su taimake yawancin masana'antun nan da kuɗi, kuma su duba ayyuka, a sa mutane na ƙwarai, a duba ayyukan da suke yi domin a hana cin hanci da rashawa. Amma ka duba a da a jihar Kaduna da Kano kaɗai muna da wajen kamfanoni kusan 3,000, amma yanzu fa yawancin gidan aikin da suke aiki ba su wuce 10 ba. Ya kamata a ce an duba wayannan masana'antun su dinga aiki, a koma a taimake su da kuɗi, a ba su, a ƙara musu jari. Yawancin masana'antun nan su koma yin aiki. Wannan zai kawo aiki tsakanin matasa, kuma ya kawo sauƙin, zai kawo ma mutane sauƙi. Kuma muka duba kamfanin yin motoci, yawancin kamfanin yin motoci da muke da su da duk yanzu ba sa aiki kuma. Gidan aikin da yake nan Kogi State a Jakuta shi ma ya daina yin aiki. Me yasa? Domin me? Yawanci ba su da lura, ba a lura da wannan kamfanonin nan. Muna kira ga gwamnati su ƙara sa ƙwazo wajen lura da ayyuka na masana'antu, kuma su hana cin hanci da rashawa. Muka duba wutar lantarki, da a Afirka Najeriya tana alfahari cewa ita tana da wuta wanda za ta iya ba kowa a Afirka, amma yanzu fa ba mu da wuta, ba mu da isasshen wuta. Muna kira ga gwamnati su ƙara duba gidan aikin lantarki, a ƙara duba aikin nan a sa, don yawancin gidan aikin da wuta suke, in ba wuta za su dinga kashe kuɗi ne suna siya dizu, kuma mun san abin da suka kashe kuɗi suka siya dizu suka gina da shi, dole ne kuɗin zai je sama. Ya kamata a ƙara duba mana wutar lantarkin nan, a sa wutan nan, a dinga samun wutan nan kamar yadda aka samu a fari. Domin me? In muka duba tarihin yadda aka fara wutan nan a da, muna yawan samun wutan nan. Muna kira ga gwamnati su ƙara duba mana wannan hanyar wutan lantarki nan, a dinga samunta a yadda ya kamata. Domin wannan ƙasar nan namu ce, kuma ba mu tashi tsaye mun gyara ta ba, babu wanda zai gyara mana ita. Yanzu da muka lissafa hanyoyi wajen yin gyara, ya kamata mu ma 'yan ƙasa mu hore kanmu, mu sa kishin ƙasar nan a zuciyarmu, kuma mu yi aiki na ƙwarai. In kai ɗalibi ne, dole sai ka aiki a gwamnati, ko dole sai ka samu aiki. Kai ma kai aikin karan kanka wajen da za ka kai aikin kanka wajen taimaka kanka, kuma taimaka ma ƙasanka. In kai mai gida ne, ka sani kuɗin sana'a ko jari ba kuɗin da ake biyan bukata ba ne. Dole sai ka gina kuɗin nan, ka yi sana'a mai kyau, ka samu kuɗi mai kyau kafin ka ɗauka kuɗin nan ka biya bukata. In ba haka ba ne, yawancin mu mukan yi magana cewa mun fara sana'a, kuma gashi sana'ar mu ta rushe. In ke matan aure ce, dole ne sai kin kuɗin sana'a ba kuɗin da ake kashewa ba ne. Dole sai kin aiki, kin tara kuɗi, riba ne ake kashewa, ba ya ki ɗauka kuɗin jari, kuɗin sana'inki ki je ki siya zinari, ko ki siya kayan aure, ko ki siya kayayyaki na biyan bukatanki. Dole ne riba ne ake amfani da shi wajen biyan bukata, ba kuɗin sana'a ba ko jari. Dole ne mu ma sai mun kawo hannu, mun ga cewa mun gina wannan ƙasa tamu Najeriya. Dole ne, ya kamata a ce dukanmu mun kawo hannu da gwamnati, da jama'a, da ɗalibi, da 'yan gida su tashi tsaye wajen samun ci gaba na wannan ƙasar nan. Allah ya taimake mu, ya taimake ƙasarmu Najeriya.